fito sarari yi min takun ki kama da na dan mazari ya faɗi problem girgiza nan ba dan sai Kai, ban mu a turo ka zo ka ɗebi kayan nan. Wallahi Alhaji ne ya aiko ni, ya ce Alhaji giban mai gidan nan. Yau ya fita. Alhaji shi ya aiko. Ko ka zo ka ɗebi kayan nan kayan. Shi ya aiko Alhaji. Assalamu alaikum. Ah, lafiya bayan Allah me yake faruwa? Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Lafiya me yake faruwa? Wai wannan na kama yanzu a cikin nan ya ɗebo kayan wai nake tambaye shi wai ba shi ka turo shi ka ɗebi kayan. Kai, ni na turo ka? Alama ba shi da gaskiya, kan barawo ne.